Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin. A karatunmu da ya gabata game da abubuwa 10 wanda suke karya azumi, kamar da aka kawo a cikin littafin Mujazul Ahkam, wanda ya kunshi hukunce-hukuncen fiqihu bisa dacewa da fatoyin Sayyidul Khamenei hafizahullah. Mun karanto wannan abubuwa guda 10 da kuma tarjamar su gwargwadon hali. Yanzu kuma za mu karanto wasu matsaloli wanda aka ambata game da su wa'annan abubuwa wanda sai karya azumi. Wato kamar wasu tambayoyi ne wanda mutum zai iya yi, ko kuma abinda zai iya taso mutum, to in kaza ne fa me zai zama hukuncin shi. Insha Allah su ne za mu karanta da kuma dan bayani gwargwadon hali. Aka ce al-muftiratul mazkuratu fil mas'alati sabiqa tufattiru idza waqa'at an amdin la an nisyanin wa sahwin illa al-janaba. Wato wannan abubuwa masu karya azumi wanda aka ambata a cikin wa'annan mas'aloli da suka gabata suna karya azumi ne idan sun faru da gangan, ba bisa mantuwa ba da rafkanuwa. Sai aka ce amma dai banda janaba. Wato sauran abubuwa guda 9 inda sun faru da gangan to shine azumi ya kare, amma inda ba da gangan bane to azumi bai kare ba, shikenan. Zaka ce falau akala aw shariba nisyanan annahu sa'imun lam yabtul sawmuhu. Da zai ci ko ya sha bisa mantuwa, wato ya manta cewa shi yana azumi ne, to azumin sa bai ɓaci ba, sawa'un kana sawmuhu wajiban am mustahaban. Yace duk ɗaya ne wannan hukunci da aka faɗa, yana azumi ne na wajibi ko kuma azumi ne na mustahabbi. sai mas'ala ta gaba, idza abtala sawmahu bi irtikabi ahad al-muftirat al-mutaqaddima fi siyam shahr ramadana yajibu alayhi al-imsaku ta'adduban. Idan mutum ya kare azumin sa ta hanyar aikata ɗaya daga cikin abubuwan nan da suka gabata wanda suke kare azumi, kuma a azumin watan Ramadan, to ya wajaba akan shi ya ainihin kame. Wato ba zai ce to tunda azumi na kare bari kawai ya ci gaba da aikata sauran abubuwa da sai kare azumi. A'a, wato saboda ladabi, shi wannan wata yana da alfarma wanda kuma mutum bai halarsa gare shi ya keta alfarman wannan wata ba. Sai aka ce sun qada'uhu lahiqan, sannan kuma ya wajaba a gare shi ya rama wannan azumi da ya karya lahiqan daga baya. Sai mas'ala ta gaba, idza ata as-sa'imu bi ahad al-muftarati sahwan thumma fa'alahu mujaddadan amdan bi i'tiqadi anna sawmahu qad batal wa yabtul sawmu. Idan mutum mai azumi ya aikata ɗaya daga cikin masu karya azumin nan bisa rafkanuwa, wato da farko ya manta cewa yana azumi, misali sai ya sha wani abu, to sai kuma ya tuna ce ashe yana azumi. Ba ganin an ce azumin shi bai kare ba, ko tunda ba da gangan bane, to sai kuma ya zo ya ƙara shan ruwan ko kuma ya ƙara aikata wannan abu, ko da kenan sun ce sun mafa'ala, wato sai ƙara yin wannan abu kamar da na bada misali, ya sha ruwa karo na farko sai kuma ya zo ya ƙara sha, to kaga yanzu wannan shan da ya na biyu da gangan ne, to sai aka ce to azumin shi ya kare. Wato shi ya sha na biyun ne saboda yana tunanin cewa to ai azumi na ya kare, to kuma alhalin azumin shi bai kare ba. Kaga me ya kamata yake nan? Ya kamata ne ya tambaya, ya sha azumi, ya manta yana azumi sai ya sha ruwa, to amma shi kuma kawai sai ya je ya ƙara sha, to yanzu wannan shan na biyu shine ya karya mai azumi. Sai mas'ala ta gaba, idza shakka as-sa'imu fi annahu ata bi shay'in min al-muftirati amla. Da a ce mai azumi zai kokonto cewa shin ya aikata wani abu da ke karya azumi ko ko a'a bai aikata komai ba, wato ba abin da ya aikata. Ya kace kamar law shakka fi annahu ibtala shay'an min al-ma'i allazi adkhalahu fi famihi amla. Kuma a ce zai shakkan cewa ya haɗe wani abu na daga ruwa wanda ya sanya a bakin shi, ko ko a'a bai haɗe ba. Misali mutum na alwala sai ya zo kurkuren baki, wanda yana daga cikin musaban alwala, to sai ya zo yana shakkan cewa wani abu ya shige, wani abu ya kuce ya wuce mishi, ko ko a'a ba abin da ya wuce, to sai aka ce fa sawmuhu sahihun, aka ce azumin shi ingantacce ne, wato azumin shi bai kare ba. Sai mas'ala ta gaba, la yajuzu al-iftaru qabla tayaqqun bi dukhulil layl. Baya halasta mutum ya yi buɗe baki
kafin ya samu sakankancewa, ya samu yaƙini da cewa dare ya shiga. Wato kamar yadda ya zo a cikin alƙur'ani mai girma cewa thumma atimmu siyama ilal layl, cika azumi zuwa dare. To saboda haka lokacin da mutum zai buɗe baki dole ne ya samu yaƙini, ya samu sakankancewa a zuciyar shi, baya shakka cewa dare ya shiga, to shine zai buɗe baki. Sai aka ce falau aftara wal halu hadhihi, to da a ce mutum zai buɗe baki kuma alhalin dare din bai shiga ba, sai aka ce mene yajibu alaihi alqada'u wal kaffara, to ya wajaba a gare shi ya ramuwa kuma ya kafara. Sai aka ce wa illam yahsul lahu al-yaqin bi baqa'in nahar, ko da ku bai samu sakankancewa da wanzuwan yini ba, wato bai da yaƙinin cewa har yanzu akwai sauran wani, to duk dai hukunci shi kenan. Sai mas'ala ta gaba, idza kana al-mukallafu shakkan fi tulu'il fajr, dan me wato mukallafi, wato wanda shari'a ta kan shi shine mukallafi, wato wanda ya cika sharuɗan takalifi, wato na ɗaya shekarun shi sun kai, ko kuma alamu dai wanda ake faɗa na balaga, akwai balaga, akwai hankali da sauran sharuɗa ne na takalifi. To sai zama lokacin hudawan alfajir sai zama yana shakka cewa alfajir ya keto ko har yanzu akwai raguwan dare. Ya kace la yajibu alaihi alfahsu wa ta'akkudu qabla tanawul al-muftar, to baya wajaba akan shi a ce sai yayi bincike sai kuma ya samu tabbaci cewa misali alfajir ya keto ko a'a alfajir bai keto ba, akwai raguwan dare. To baya wajaba akan shi ya bincike ko kuma ya samu tabbaci kafin a ce ya aikata wani abu da ke karya azumi. Wato kamar misali mutum yana so ya sahur, to sai zama yana shakka cewa alfajir yayi ko bai yi ba, ko a'a akwai sauran dare. To a wannan lokacin da yake wannan hali na shakka, to yanzu bai wajaba akan shi ya bincika ba, saboda menene yana cikin yaƙini ne a baya cewa yana cikin dare ne. Saboda haka yanzu yayi gini ne akan hukuncin cewa yana da yaƙini a da, to yanzu kuma ya zo yana shakka, saboda haka yanzu ba zai aiki da wannan shakkan ba, zai aiki da yaƙinin da yake da shi ne cewa akwai raguwan dare. Sai aka ce walakin idza tanawala biduni fahsin wa tabayyana tulu'ul fajr, to amma da zai zo ya ci wani abu ba tare da ya bincike ba, wato yana wannan shakkan nashi, sai zo ya ci wani abu, misali sai ya sahur, sai ya bayyana cewa ai alfajir ya hudo, ya kace jiba alaihi al-imsaku zalika al-yawm, to ya wajaba a gare shi ya kame baki a wannan rana, summa qada'uhu la kafarata alaihi, to sannan kuma ya wajaba a gare shi ya rama azumin wannan rana, amma babu kafara akan shi. Kaga kenan saboda mene, saboda yana shakka ne. Sai aka ce idza kana shakkan fi tulu'il fajri fa fahasa, to shi kuma nan idan ya kasance yana shakka kan alfajir ya keto ko bai keto ba, to sai je binciken wa ta'akkada min adami tulu'ihi, sannan kuma ya samu tabbaci na rashin hudowar shi alfajir din, fatanawala al-muftira, to sai kuma sai ya zo ya yi amfani da, wato ya aikata abin da ke karya azumi, misali sai ya ci abinci ko ya sha ruwa. Ya kace sun man kashafa lahu al-khilafu wa sawmuhu sahih, to sai kuma ta bayyana gare shi a ce sabanin haka ne, wato sabanin abin da ya gano bayan ya yi bincike ya samu tabbacin cewa alfajir bai keto ba, sai ya zo ya ci abinci, sai kuma daga baya ta bayyana mashi cewa shi alfajir ya keto, to sai aka ce to yanzu azumin shi ya inganta. Kaga kenan hukuncin shi wannan wanda ya gabata shi bai yi bincike ba, dukansu suna shakka, amma shi na farko bai yi bincike ba sai ya ci abinci, to sai ta bayyana cewa ashe alfajir ya riga ya keto, wannan an ce zai ci gaba da kama baki, to amma zai rama azumi ne, wato zai guda ɗaya bayan Ramadan ya wuce. To shi kuma wannan shi ma yana shakka, amma ya yi bincike, to da ya bincike sai binciken shi ya gano mishi cewa alfajir bai keto ba, akwai raguwan dare, sai ya ci abinci, to sai kuma ta bayyana daga baya shi cewa alfajir din ya riga ya keto, lokacin da ya ci abincin nan alfajir ya riga ya yi, sai aka ce to azumin shi ya inganta. Ya haza fi sawmi shahri Ramadan, wannan hukunci da aka faɗa ya shafi azumin watan Ramadan. Cewa amma fi gairihi,
wa yabtulu bi tanawul al-muftiri ba'da tulu'il fajr mutlaqan. Wato in ba azumin watan Ramadan bane, misali kamar azumomi na mustahabbi ko kuma wasu azumomi ma na wajibi, misali kamar ramuwa ko kafara dai, ko kuma wani azumi irin na alwashi haka da sauransu. To in dai mutum ya ci abinci alhali alfijir ya keto, to mutlaqan, wato sake, ko yana shakka ko baya shakka, ko ya yi bincike ko bai bincike ba, to shikenan azumin shi ya kare, in dai ba na Ramadan bane. Kaga kenan wannan suna daga cikin wurare ko kuma masail wanda hukuncin azumin Ramadan yake bambanta daga wannan shi. Wato shi azumin watan Ramadan, idan mutum kafin hudowan alfijir sai yana shakka cewa alfijir ya keto ko bai keto ba, to ya kasu kashi biyu shi mutum. Akwai wanda zai yi bincike ya gano cewa alfijir ya keto ko bai keto, ko kuma wanda ba zai bincike ba, kawai zai ci abinci ko ya sha ruwa. To shi wanda ya ci abinci ya sha ruwa ko ya wani abu da ke karya azumi, ko kuma wani abu da ya halasta mutum ya aikata da daddare kafin alfijir ya keto, alhalin yana shakkan hudon alfijir, to sai ta bayyana alfijir din ya keto, to inda a watan Ramadan ne, to yanzu zai kame baki ne, kuma zai rama guda ɗaya ne, amma ba kafara kan shi. Amma idan ya yi bincike, sai binciken shi ya gano mishi cewa ai alfijir bai keto ba, akwai sauran raguwan dare, sannan sai ya zo ya ce wani abu ko ya sha wani abu ko ya aikata wani abu da ke karya azumi, to daga baya kuma sai ta bayyana mishi cewa ashe alfijir ya keto a wannan lokacin, to yanzu shine aka ce shi wannan azumin shi ya inganta, ba wani ramu a kan shi. To amma in ba azumin Ramadan bane, to shi hukuncin shi ba haka bane. In dai ba azumin watan Ramadan bane, matakan mutum ya ci abinci kuma alhalin alfijir ya keto, to azumin shi ya karye mutlaqan, wato ko ya bincike ko bai bincike ba. Wannan dai gwargwadon abin da na fahimta ke, insha Allah. Sai mas'ala ta gaba aka ce idza iltafata asna al-akli ila anna al-fajr qad tala, wato lokacin da yake cin abinci ya faɗaka, wato hankalin shi ya tunano mishi wato cewa lallai alfijir fa ya riga ya hudo. Sai ya ce fa yajibu alaihi an yatawaqqafa an al-akli fawran, ya wajaba a gare shi ya dakata daga wannan abincin da yake ci fawran bisa gaggawa, wa yukhrija ma fi famihi, ya fitar da abin da ke cikin bakinsa, min da'amin wa sawmuhu sahih. To ya wajaba a gare shi ya dakata daga cin wannan abinci cikin gaggawa, sannan kuma ya fitar da abin da ke cikin bakinsa, sannan kuma azuminsa ya inganta. Wato kaga kenan wannan shi yana cikin cin abinci ne, sai ya idraki, ya iltifati cewa, ya faɗaka cewa ai alfijir ya keto, to shikenan sai saurayi ya dakata. Sai aka ce wa amma idan istamarra fil akli wa yabtulu samu, amma da zai ci gaba da cin abincin, to azumin shi ya kare. Sai mas'ala ta gaba, yajibu ala sa'imi ala al-ahwati wujuban tarku tadkhini bi anwa'ihi al-mukhtalifa, ya wajaba akan mai azumi a bisa ihtiyadi na wajibi ya bar shan taba, zamu ci bi anwa'ihi al-mukhtalifa, da dukkanin nau'o'insa wanda suke mabambanta, wato ko wiwi ne, ko wani abu da wanda za a ce mai hayaki, to ya wajaba ya bari, saboda gaskiya akwai abubuwan ma wasu ma hayakin ma za su iya cewa magani. To abin da za a ce mai hayaki wanda mutum yake shaka, to yana wajaba akan mai azumi ya bar shi, wajibci na wajibi a bisa ihtiyat. Sai ce wa kadhalika isti'malul mawadil muhaddira, haka nan ma ya wajaba a gare shi ya bar amfani da abubuwa wanda suke gusar da hankali, wato an tariqil amfi aw allati tudau tahta lisan, wanda ake amfani da su ta hanyar hanci, wato wanda ake shaka, ko kuma wanda ake sanyawa a ƙarƙashin harshe. Sai mas'ala ta gaba aka ce idza tajasha'a fa kharaja ta'amu ila fami, wato da zai gyatsa, sani ba ko a Hausan ku ake cewa gyatsa wato mutum ya dan kaman wani abu zai fito haka daga kirjin shi, to da ya gyatsa sai wani abinci ya fito har ya zo bakin shi,
shi ba amai bane, gyatsa ya bambanta da amai. Sai aka ce la yajuzu lahu bal'uhu, to baya halasta gare shi ya haɗiye wannan abinci, to sai dai fitar da shi ya tofar da shi. Wa kazalika la yajuzu ibtila'u baqayat ta'ami fil fami, haka nan baya halasta haɗiye ragowar abinci wanda yake cikin baki. Fa iza bala'aha min ghairi qasdin, to idan ko ya haɗiye abincin da yake bakinsa ba tare da nufi ba, wato kaman mantawaye ko kuma a'a abincin ne kawai ya ga ya shige mishi ba tare da zaɓin shi ba, waqti yarin ba tare da zaɓi ba, la yabtulu sawmuhu, azumin shi bai ɓaci ba. Aka ce amma idza tala'aha amdan yabtulu sawmu, amma inda zai haɗe ta da gangan, kuma zai haɗe shi wannan abincin da gangan, azumin shi ya kare. Sai kuma mas'ala ta gaba, yajuzu lis-sa'imi tazawwuqu at-ta'am, wato ya halasta ga mai azumi ya ɗanɗana abinci, wato kuma mutum yana dafa abinci kuma alhalin yana azumi, ya halasta ya ɗanɗana ya gani ko gishiri ya ji ko dai wani abu mai kama da haka. Sai aka ce wa madguhu fi famihi lid-difli aw at-tayr, wato kuma ya halasta ya tattauna abinci a bakinsa domin yaro, wato domin ya ba yaro ko kuma ya ba tsuntsu. Wa gaza madgul ilik, haka nan ya halasta ga mai azumi ya tauna cingom, to dai cingom da ake ce mishi, da na san cingom turanci ne, wato wannan dankon da ake sa a baki a rika tattaunawa, wanda zai zama kamar yana sa yawun bakin mutum ya dan tsinke haka. To suna amfani da shi domin kamar tsinkewar yawun baki kawai, yadda yawanci dai akwai dai wanda za ga suna amfani da shi. To kuma wannan ya fi kama da a ce wanda ba shi da ɗanɗano. To in kuma ya zama yana ɗanɗano, kaga kenan idan mutum yana azumi kuma ya sa cingom a bakin shi yana tauna, kaga kenan zai zama ba zai halasta ya haɗiye ba, ya haɗiye shi yawun bakin nashi, tunda zai zama ɗanɗanon zai haɗiye shi. Sai aka ce wa in ahassa bi da'amin fi famihi, wa in ahassa bi da'amin fi fami, wato koda kuwa yana jin ɗanɗano a cikin bakinsa, wato koda yana jin ɗanɗanon shi wannan cingom ɗin a bakinsa, to ya halasta da ya tattauna shi cingom ɗin bi sharɗi adam ibtila'i shay'in min, wato da sharaɗin cewa ba zai haɗe wani abu daga cikin shi wannan cingom ɗin ba. Wai za su baƙahu shay'un wa nazala ila jawfihi min duni ikhtiyarin la yabtulu sawmu, to amma idan wani abu ya kubce masa ya zama ya shige cikin cikinsa ba tare da zaɓin shi ba, to zai zama azumin shi bai ɓaci ba, to zai iya kuma kamar shi ma abincin haka ake nufi. To wannan dai hukunce-hukuncen ne na fiqh wanda mu dai muna karanta hukunce-hukuncen ne kawai, amma duka zai zama akwai madogara wanda malamai suke dogara da su kafin su fitar da irin wannan fatawoyi. Yawanci za a ga hadisai ne, wasu ma hadisan suna da yawa, sannan sai aka yi ga fitar da wannan jumla din da za a ga an fitar. Sai mas'ala ta gaba, la yajuzu ibtila'u ma yasilu ila fada'il fami min an-nakhama al-balgham wa ghayriha 'ala al-ahwati wujuban, baya halasta haɗe abin da yake zuwa ga baki, wato farfajiyar bakin mutum na daga majina. Wato idan misali mutum ya yi kaki ya fito da majina a bakin shi kafin ya tofar da ita, to wannan majinan baya halasta mutum ya ce kuma zai haɗiye ta. Wa ghayriha 'ala al-ahwati wujuban, da wannan ta ihtiyadi na wajibi, wato kamar wani abu dai wanda mutum zai iya fito da shi daga hancin shi ko daga kan shi ko daga cikin shi ya zo baki, to baya halasta kuma mutum ya haɗe shi, to sai dai mutum ya tofar da shi kenan. Sai aka ce wa idza ibtala'aha min duni ikhtiyarin aw sahwan la yabtulu sawmu, amma inda zai haɗe ta wannan majina ba tare da zaɓin kanshi ba, ko kuma ya haɗe ta ne bisa rafkanuwa, to azumin shi bai ɓaci ba. Kaga kenan idan ya haɗe yana sane, to azumin shi ya kare. Wa amma al-lu'abul mawjudu fil fami fala ishkala fi bal'ihi wa in kana kathiran, aka ce amma yawu wanda ke cikin baki, to shi ba mushkila, ba matsala in mutum ya haɗiye shi ko da yana da yawa. Sai mas'ala ta gaba, istiqdamul bakhaki limaradil rabwi, wato amfani da irin abin nan na shaƙa wanda masu ciwon asma suke amfani da shi, wato ciwon
kuntatan numfashi, wani mutum masu wannan rashin lafiyar sai ga sun numfashinsa yana ɗaukewa. Da ko wani abu da suke sa sai su shaƙa, sai zama wannan abin ya taimaka numfashin nasu ya dawo. To shine ana ce mai ko inhaler ne ko hela ne, ina da suna shi haka. To wannan abin yin amfani da shi wa amsali da abin da ya kama da shi litausi'atil qasabati wa tashili amaliyati tanaffusi, domin faɗaɗa hanyoyin numfashi da kuma sauƙaƙa yin numfashi ɗin, la yadurru bi sihhati sawm. To wannan baya cutarwa ga ingancin azumin mutum. Wato idan mutum yana da ciwon asma misalin, sai ya amfani da irin wannan abin da suke shaƙa domin ya taimaka musu numfashi, to wannan baya ɓata azumi. Sai mas'ala ta gaba, idza masa sa'imu tamama ra'sihi fil ma'i amdan, idan mai azumi ya nutsar da kansa a cikin ruwa, dukkanin kansa ya nutsar da shi cikin ruwa amdan, da gangan, to fal ahwat wujuban butlanu sawmi, to ihtiyadi na wajibi shine azumin sa ya ɓaci. Wa yajibu an yaqdiya sawmu dhalikal yawm, ya wajaba kuma ya rama azumin wannan rana. Wa idza shakka fi anna tamama ra'sihi dakhala fil ma'i amla, wato idan ya shakkan cewa dukkanin kansa ya shiga cikin ruwa ko ko a wani bangare ne na kanshi ya shiga ruwa, to yanzu sai aka ce mene, sai aka ce fa sawmuhu sahih, to azumin sa ingantacce ne, wato azumin shi bai ɓaci ba. sai mas'ala ta gaba, la farqa fi hukm al-mas'alati sabiqati bayna kawn al-badani aidan dakhil al-ma'i asna'a ams ar-ra'si wa adami. Wato a wannan mas'ala da ta gabata ba bambanci, wato maganar da aka hawa cewa dukkanin kan mutum idan ya nitse a ruwa azumin shi ya ɓaci. To akan wannan mas'alan babu bambanci akan cewa jikin shi ma jikin nashi yana cikin ruwa a lokacin da kan nashi ya nitse a cikin ruwa, jikin shi ma yana cikin ruwa ko ko a'a jikin shi baya cikin ruwa. Kaga kenan wato ko da kan mutum ya miƙa ya nitsar da shi cikin ruwa, to shikenan azumin shi ya kare. Inda kuma mutum zai shiga cikin kogi masalan amma kan shi yana waje, kan shi bai shiga cikin ruwan ba, to kaga shi ma azumin shi bai kare ba. Sai ce wa idza ramasa nisfa ra'sihi wa akhrajahu thumma ramasa nisfa al-akhara lam yabtusamu. To da zai shigar da rabin kansa a cikin ruwa sannan sai ya fito da shi, sai kuma ya ƙara shigar da ɗaya rabin kan nashi kuma sai fitar da shi, to azumin shi bai kare ba. Misali kamar da na bani misali, a ce sai ya miƙa kanshi, misali sai ya zama rabin kanshi ya shiga cikin ruwa, misali zuwa wurin hancin shi ko zuwa idon shi, sai ya fito da shi, sai kuma shi maybe ya shiga cikin ruwan, ya zama har ruwan ya kawo mashi daidai kuma idon shi, ya zama akwai ragowar kanshi a waje, to yanzu azumin shi bai kare ba. Wato abin da ake nufi dai shine sai in dukkanin kan nashi ya shige cikin ruwa, dukkanin kayan shi gaba ɗaya ya shige cikin ruwa, to shine azumin shi ya kare. Sai mas'ala ta gaba, idza waqa'a as-sa'imu fil ma'i min duni ikhtiyarin minhu, idan mai azumi ya fada cikin ruwa ba tare da zaɓin kanshi ba, wato kamar a ce ko kafar shi ta zame ko kuma an tura shi, to sai ya fada cikin ruwa, warta masa ra'asuhu fihi la yabtul sawmu, sai kuma kanshi ya zama ya nitse a cikin ruwan, to azumin shi bai ɓaci ba. Walakin yajibu alaihi ikhraju ra'sihi fawran, amma da ya wajaba a gare shi ya fito da kanshi bisa gaggawa. Sai kuma aka ce wa nafsul hukumi kima idza nasiya kaunuhu sa'iman warta masa fil ma'i. To yace inda ma mutum zai manta cewa yana azumi sai nitsar da kanshi a cikin ruwa, to dai shine dai wannan hukuncin, wato ainihin wannan hukuncin da aka faɗa, to shine dai hukuncin, wato wanda kamar na ce ya zame ko kuma aka tura shi ba, wanda dai ya faɗa cikin ruwa ba tare da zaɓin shi ba, ai kanshi ya nitse a ruwa, aka ce azumin shi bai ɓaci ba. To aka ce to haka nan ma wanda ya manta yana azumi sai ya manta cewa yana azumi sai ya nitsar da kanshi a cikin ruwa, to shi ma hukuncin su ɗaya ne da wannan, wato azumin shi dai shi ma bai ɓaci ba. Sai mas'ala ta gaba, aka ce idza ga dasa fil ma'i bi malabisil gawasin, idan mutum ya nutse a cikin ruwa da kayan masu nutso din nan, irin kayan nan wanda suke nutso a cikin ruwa suke sanyawa, bi haisu la yabtalu jismuhu bil ma, yanda zai zama jikin shi ba zai jike da ruwa ba. Fa in kana libasu lasiqan bi jismihi
wa sihhatu sawmihi mahallu ishkal. To idan ya kasance tufafin ya manne da jikinsa, to in a ce azumin shi ya inganta, to akwai mushkila anan. Wato kamar sai bai faɗi fatawan shi anan ba. Sai ce wayar zan qada'uhu alal ahwati wujuban, kuma ya wajaba ya rama wannan azumi a bisa ihtiyadi na wajibi. Sai mas'ala ta gaba, iraqatul ma'i ala ra'asi aw al-uqufi tahta rashashil ma, wato mutum ya zuba ruwa a kan shi ko kuma ya tsaya a ƙarƙashin shawa, wato wanda ake wanka da shi a banɗaki, wurin wanka, wato famfo wanda yake feso mutum ruwa a ka, wanda suna ce mishi addush. To shine dai lil ghusli aw tabarrudi aw ghairi zalika, wato mutum ya watsa ruwa a kan shi ko kuma ya tsaya a ƙarƙashin shawa, ruwa yana zuba mishi a kan shi domin ya yi wanka, ko kuma a'a domin ya sanya jikin shi saboda zafin azumi, zafi lokacin azumi, ko kuma wanka ne dai ma na tsafta haka, to shi ma dai duk hukuncin ɗaya ne. Sai ce la yazuru bi sihhatis sawm, wannan baya cutar da ingancin azumi, wato azumin shi na nan ingantacce, azumin shi bai ɓaci ba. Kuma insha Allah nan zamu dakata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.